farko ni ne Garba a cikin fim ɗin manyan mata. Rol ɗin da na taka kuma wani irin rol ne wato na wani irin mutum, wani irin bagidajen mutum wanda bai kwata-kwata bai san daraja da muhimmanci na matar da yake zama da ita ba. In fact ma shi ya ma aure wani irin fahimta ne a baibai ya ɗauki harkan zamantakewan aure tsakanin shi da matar shi. Eto tun lokacin da na karanta rol ɗin Garba, tun daga lokacin da nake karanta rol ɗin sai na ji ni kaina ina jin haushin karaktan shi Garban. Ina karantawa ne amma kuma ina jin ba na son Garban saboda yanayin abubuwan da Garban yake. To tun daga nan na san cewa lallai aikin zai bugu kuma rol ɗin zai yi, saboda ni kaina da nake karantawa na ji ina jin haushin shi. So balantana wanda bai san aikin ba kuma ya zauna yana kallo, na tabbata saƙon da ake so a isar zai isa. Ƙalubalen da na fuskanta shine daga farko rol ɗin ya ban tsoro saboda mai negative role ne, ma irin mutum ne mara mutunci wanda duk mutumin da ya kalle shi ya ji ya tsane shi ba san shi. So da farko abin ya ban tsoro har na yi tunanin kai anya kuwa zan yi wannan fim ɗin saboda rol ɗin rashin mutuncin ya yi yawa. So amma ce to ai bai kamata a ce kullum kana fitowa a fim a cikin mutumin kirki ba, dole ka gwada wani rol ɗin ka yi ƙoƙari ka isar da saƙon da ake so a isar. Na ce to me babu matsala a ciki, zan tsaya kawai in yi. So abin da ya fi wahal da ni akwai lokuta da yawa da muka rinka yin dare a aikin, muka kai kamar karfe 1-12. So wannan abin shi ya fi komai wahal da ni. Da farko yanayin yadda aka tsara aikin tun daga rubutun script ɗin fim ɗin, yanayin da na ga an haɗa marubuta manya-manya iri daban-daban. So na san cewa lallai aikin zai kyau tun daga nan. Sannan daga lokacin da na zo location ɗin na ga yanayin equipment ɗin da aka haɗa da crews ɗin da aka haɗa na aikin, wannan abubuwan sun burge ni kwarai, da kuma yanayin da aka tsara za a yi aikin, wanne ya shigo wanne ya fita, wanne ya shigo wanne ya fita, yanayin da ake ɗaukan aikin. So na san cewa kwarai aikin zai kyau. Kuma labarin abin da ya fi burge ni ma shine kowane part na labarin za ka samu ya ɗauri da kyau. Kowane labari a cikin labarin za ka ga yana da ƙarfi sosai, kowane role yana da ƙarfi sosai a cikin labarin.